Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba gabatar da sirruka a wannan channel mai albarka, a yau ma na taho da wani sirri na samun miji ga ‘ya mace, budurwa ko bazawara. Amma kamun nan sai a yi subscribing wannan channel domin samun sirruka da kuma fassarorin mafarkai a wannan channel kamar yadda muka saba gabatarwa. Ga waɗanda suka yi subscribing wannan channel sun sani. Don haka idan yau ka fara ziyartar wannan shafin ko wannan channel, sai a yi subscribing wannan channel domin samun sirruka da addu'o'i da kuma fa'idoji masu amfani ga ‘yan uwa maza da mata. Wannan sirri yana amfani ne ga ɓangaren ‘ya mace, wato budurwa ko bazawara waɗanda suke so su ga sun samu mijin aure, sun shiga ɗakunansu na mazan aurensu. A wannan sirri yana taimakawa ne don samun farin jini a idanuwan waɗanda suke so su ga sun yi aure cikin maza kenan. Don kika ga kin aikata wannan sirri, to za ki ga kin samu farin jini da ɗaukaka a cikin idanuwan mazaje, to sai ki ga kin samu dacewa da mijin aurenki a cikin lokaci. To kamar yadda muka saba faɗa a wasu lokuta, na taɓa ba da wani sirri na samun mijin aure, wani addu'a ne wanda za a yi. To wanda suka yi subscribing wannan channel sun san wannan addu'a ɗin. Akwai abubuwa da dama da mace ya kamata ta ɗan kiyaye su domin samun miji na gari. A duk lokacin da kina so ki ga kin samu miji na gari, to ya kamata ki ɗauki wani mataki na kasancewa ke ma ki zamanto na gari. Idan ba ki zamanto na gari ba, to duk lokacin da duk yadda kika so ki samu miji na gari, abun ba zai yiwu ba. Don haka hakan na ga ya dace, akwai wasu abubuwa da ya kamata mace ta gyaggyara domin ta ga ta samu miji na gari. Wannan abun ya zamto shi ne halinta na har abada, ba saja ba, ma'ana kina yin shi ne don sabida ki samu mijin aure. Idan kika samu mijin aure kuma sai ki watsar da wannan ɗabi'u ɗin. Kyawawan ɗabi'u ga ‘ya mace yana da kyau, kuma abu ne na farko wanda yake sa mace ta samu mijin aure, ko da a ce ba a kai ga wani aikata wani sirri ko wani abu ba. Idan ya kai ga za a yi wani sirri, to mai yiwuwa akwai wasu matsaloli da yake hanawa, kamar misali matsala ta jinnu ko wata sihiri ko wani abu. To nan ne sirri zai yi amfani domin ya take wannan matsala ɗin, sai iko na Ubangiji sai ya yi nasa al'amari, ya fi ƙarfin wannan sihiri da aka yi amfani da shi domin a hana ki aure ko kuma yake hana ki aure da makamantansu. Idan aka samu kyawawan ɗabi'u kamar da na faɗa, sutura mai kyau, iya abubuwa kamar iya magana, don wasu iya magana wannan haka yakan sa su kasa samun mazajen aure. Don iya magana yana da kyau ga mace, ba ƙarya ba, iya magana yauwa. Don haka a yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsayi, ba don komai ba, don sabida a ɗauki waɗannan matakai ɗin. Don wannan mataki ɗin yana ɗaya daga cikin sirri na farko wanda a ce mace ya kamata a ce ta iya magana, iya sarrafa namiji. Ma'ana idan kika iya sarrafa namiji, to za ki iya mallakansa a cikin sauƙi. Ma'ana idan kika haɗu da wani saurayi yana son ki, to za ki ga yadda kika ɗabi'untu da shi, to yanayin yadda zai ji sha'awar yadda zai ga ya mallake ki a matsayin mata wacce za ta zama uwar ‘ya'yansa. Idan kika kasance kuma ɗabi'unki suka saɓa da yadda ya kamata a ce matar da za a aura ta kasance da ɗabi'u masu kyau, to za ki ga shi kuma zai janye jiki daga gare ki. To hakan ya sa wasu matan idan aka fara soyayya, sai su ga mutum ya guje musu, har ma suke zargin ko an musu sihiri ne ko aljanu ne ko wani abu hakan. Gaskiya to wasu ba aljanu ba ne, wasu su da kansu su suke ɓata lamarin nema ko lamarin aurensu, sabida rashin iya zamantakewa da mutum, ko magana ko tsafta ko mu'amala mai kyau. Don haka ‘yan uwa, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mutum ya nisance su ko ya riƙa aikata su, don sabida abokin zama ko masoyi zai ji daɗin mu'amala da kai, sannan ya yi sha'awan yadda zai ga ya yi yunƙurin kawo ki a matsayin matarsa ta aure. Don haka ba zan tsawaita bayanai da yawa ba, zan tafi kai tsaye zuwa ga wannan sirri da za a aikata shi da lalle don a samu farin jini da ɗaukaka a idanuwan maza.
To, na farko ana rubuta wannan sura na Fijr, sannan kuma a samu garin lalle wadda da shi ake haɗawa. Za ki samu allo ko kuma ki ba da almajirai ko ke ki rubuta da kanki suratul Fijr. Wato suratul Fijr, idan ban yi kuskure ba, shine wal fajr. To, idan aka samu aka rubuta wannan sura daga farko zuwa ƙarshensa aka wanke shi, za a wanke da ruwa ɗan daidai wadda zai ishi lallen da zai yi tafin hannuwanki na dama guda ɗaya. Ku fahimta da kyau. Idan aka wanke wannan sura za a rubuta daga farkonsa har ƙarshe, sai a wanke shi da ruwa ɗan daidai ɗan kaɗan wadda zai kwaɓa lalle wadda zai ɗauki faɗin hannunki. Sai ki kwaɓa wannan lalle ɗin, sai ki bar shi ya ɗan tsotsi wannan ruwa rubutu ɗin kamar yadda kuke kwaɓa lalle, ku ɗan bar shi ya ɗan jima. Idan aka samu wannan lalle ɗin, to sai idan aka kwaɓa wannan lalle ɗin ya ɗan sha rubutun ɗin, to sai a sa shi a hannu kamar yadda kuke sawa lalle a hannu gaba ɗaya, tafin hannun dama. Idan aka sa shi zuwa wasu 'yan lokuta, to sai a zo a wanke shi kamar yadda kuke wanke lalle ɗin. To insha Allahu rabbi, a duk lokacin da kika fita waje za ki ga yadda maza hankalin suke komawa wajenki. To a wannan lokacin ne ke kuma sai ke amfani da tactics da kuma dabaru da kuma abubuwa da ya kamata ki jawo hankali da shi, don a lokacin za ki dinga karo da mazaje da dama. Wani zai zo da manufansa ta daban don biyan buƙatunsa, wani zai zo da niyyar yin aure. To nan ne ke kuma sai ki amfani da hikimomi da dabarun yadda za ki yi ki ga kin tabbatar da namiji wadda yake da niyya mai kyau, ki ba shi dama ya iso, domin idan auren yake so, to sai ki ga nan za ki fahimci cewa idan auren yake so, to sai ki fahimci ina ya dosa. Idan kuma wata harka daban ne, to nan kuma dai sai ki fahimci yadda za ki guje masa. To don haka idan aka yi aiki na sirri na farin jini kamar haka, to babu mutumin da ba za ki gani ba. Za ki ga na gari kuma za ki ga na banza. Don haka a cikin wannan sai a guji ruwan ido. Da aka ga wadda ya cancanta, to sai a kauda ruwan ido, a daina tunanin ko wani zai zo wanda ya fi wannan, don wasu sukan aikata irin wannan kuskure da nufin cewa akwai wadda zai zo wadda zai fi wannan. 'Yan uwa, wannan shawari ne na bayar a wannan bidiyo, idan da kuskure sai a gyara mini. Na yi shawari ne don saboda na taimaka ma 'yan uwana waɗanda suke buƙatan yin aure kamar mata ɗin. Duk da a wannan channel na ba da addu'a ga maza waɗanda su ma suke so su ga sun yi aure ba su da abun yi, to su ma na ba da nasu. Don haka idan kai namiji ne ka tarar da wannan bidiyo, za ka iya taimaka wa 'yar uwanka ko ƙanwarka ko 'yarka da wannan sirri, domin ita ma ta amfana, ta samu mijin aurenta, ta shiga ɗakin aurenta. Don haka 'yan uwa, sai a yi subscribing wannan channel, a yi liking bidiyo domin samun wata sirri da zan kawo nan gaba. Insha Allahu rabbi, zan kawo sirri yadda na turare wanda ake aikatawa domin samun daidaito tsakanin masoya, ko kuma samun fahimta tsakanin ma'aurata guda biyu waɗanda suke samun matsala tsakaninsu, wadda sun kasa gane menene yake haddasa wannan matsalolin ɗin. Wannan sirri na turare da zan zo a bidiyo na gaba zai taimaka sosai. Idan kika haɗa shi, za ki dinga sarrafa shi, insha Allahu za a samu nasara. Sannan kuma ga macen da take maganar aure yakan lalacewa, wannan turare zai taimaka ƙwarai da gaske wajen yadda za ki samu nasara wajen tabbatuwar maganar aure ko soyayyar da yake yawan lalacewa. 'Yan uwa, ba zan tsawaita surutu ba. Insha Allahu rabbi, zan kawo wannan bidiyo, sai a yi subscribing wannan channel, a yi liking bidiyo, za a samu shawarwarin da zan kawo a wancan bidiyo insha Allahu rabbi.